me amfanin namijin da zai je fasikanci a waje da zai ɗiba ciwo ya zuba ma matan shi na sunna a gida. Ku tuna fa aure ce fa ka je ka ɗiba wannan cutan HIV ka zuba ma matan ka da take gida ba ta ci ba ta sha ba ka zuba mata bala'i. A zamanin yanzu fa har in je kana da cuta aka ce AIDS ne kowa gudun ka yake har iyayenka gudun ka suke yi. Balantana ka je waje ka samu cutar da ka zo ka zuba ma matan ka iyalin ka tuna fa kuna da yara. In ka yaga kai a nufin a tunaninka da ka mutu kai kaɗai ba ku mutu gaba ɗaya to wannan kwakwalwanka bai baka abin da za ka amfana da shi ba ka yi ne don ka cuta ɗan uwanka da maza da mata. Me yasa dole ne ku samu lalurar HIV? Kuna ganin matan waje kuna ganin su kulkulkulkul kan ku yi sha'awar kulkul nan wannan ciwo ne. Kuna tunanin mace iya mace kuna ganin ta lafiya to ba lafiya ba ce cutar ne take fama da shi. Ka je ka yi using da mace ba kwantam ba komi matanka na gida ka ɗigo cutar nan ka zuba mata yanzu in ta faɗi ta mutu uwarka za ta kula da wannan yaran ne ko ubanka zai kula da su? Kai ma ba ka tuna ba da goma za ka yi. In ba ka shan magani ku maza ya fi nunawa a cikin fiye da mata saboda muna al'ada. Kuna gani fa a yau ta faɗi ta mutu kai naka zai fi fitowa wasu saboda baka da inda za ka yi ka rage ta. Ka tura matanka ta tafi zalika kai ma za ka bi ta wanda ka gama yaɗa ma su ma haka za su yi ta yaɗawa abun na gaba ba baya ba ne. Kar ku yi tunani a ce cutar HIV tana da magani, life tana da magani amma an ka bi dokokinta a lokacin da take da HIV ba a lokacin ne in ka sha magani tana iya warkewa amma da zarar ta wuce wannan ƙarfin jininka za ka sha ne don ta lafa ba wai don ka warke gaba ɗaya ba saboda ta riga ta kai HIV. ‘Yan goma mata kuma na dawo gare ku don Allah don Annabi mace in za ki amfani da namiji in miliyan zai baki ki tabbatar kina da roban kare kai saboda mu mata mu muka fi matsala a yanzu ba mu da lafiya wallahi sai dai ki dogoma gidan iyayen ba mai taya ko kin ga kin zo rabbana ki ƙara koma rabbana ba ki amfana ba a duniya lahira ma ba ki amfana ba ko kaɗan a tsawon mata don Allah mu gyara rayuwar mu maza don Allah ku gyara. Mata HIV da kuna ji ake ce in ba ki da HIV akwai gloria akwai sanyi ciwo kala-kala ka ga mace tana susa gabanta ko wani abu ciwo suna nan kala-kala ba wai kaɗai HIV ba akwai ciwon da ya fi ƙarfin HIV da goma ma a ce HIV ko wannan ciwon goma ma ki ce a ce kina da HIV kawai ma duka ma zan ce kan mu yi fatan ma a ce wai kina da ma wannan a cikin guda ɗaya a'a dan Allah dan Annabi wannan zalunci kuke mana kuma zalunci kuke ma kanku da matan kake sha'awar mace waje kana ganin ta kulkul to wallahi ba lafiya gare ta. Zalunci haka namiji na kina ganin shi kyakkyawa ba lafiya gare shi dan Allah dan Annabi dan uwana dan Allah ina dan Allah dan Annabi roba yana da in zaka sadu da mace ka tabbatar kana da roban ka na kare kanka in ma bukatar su na kake me amfanin matarka da ka aura ba ka san kazamiya bace ko tana da datti sai lokacin da ka aure ta lokacin ka gama rai ta kana kallon nawa zalika ke ma ba ki san mijinki kazami bane ko baya san ta a lokacin aka aura miki sai daga baya to ku daina kallon abin da wani yake in ba ki da gashi wacce kai ki ce za ki so wacce dan Allah dan Annabi ina roƙon ku dan Allah ku kula da kanku dan Allah dan Annabi kula da lafiyar kuma ku tosiya ma yaran da kuka haifa dan Allah dan Annabi